Khalifa ne. Bana son wasa ko kuma yin gasa da zuciya. Bana wasa da zuciyoyi kuma bana so a yi mini soyayya ta gaske zane miki ba zaki da na sani. Me zai sa na barki daɗi da wuya tunda dukka na sani. Da alama dai na burge ki sannan kuma kin sa jan baki da alifin ke ce an baki. In ba ni ke ma to bake a kuma tuna kin sa baki. Na faɗa musu dukka su kauce ba na son dogon zance. Daga ni sai ke sai so kauna mun buya a gefen mun jaye. Na shiga jinya na sha kunya za ki gaba ma na so na tsaya inda ba ki abu ko hanya kin zama ƙarfi na duka baby. Wayyo Allah me kike nufi ne kika bar ni ina ta yin bulayi. Ni ba na so ki kai ki kawo kuma ba na so ki je ki dawo. Ka Jamilu da Jidda za su jamo du abinci kike ce ni mu bawo. Ki tsaya a Khalifa kin ji bulki su gidana ke ce za na kawo. Kyakkyawa da kyawun kamanni kin da ki zuciya ta yi zafi. Bana bana son wasa wasa da zuciya. Bana bana son wasa wasa da zuciya. Bana son wasa wasa da zuciya. Akan ki na fara kula ya mace ke ma ni ne na fari kin kace. Kin shiga raina kai tsaye ina kuka mara adadi. In na rasa ki ba madadi domin kin zamo ya gabaiwa wacce take yi min lamuni. Wayyo zuciya tana zafi ya kiki ban ruwan sanyi. Me ceto kina yan tabayi gani cikin su ke nai tsamayi. An ce duniya na da daɗi in ba ke ciki babu daɗi. Dole na zo kina je da sauri na tallafe ki kafin ki faɗi. Bana son wasa wasa da zuciya. Bana son wasa wasa da